Assalamu alaikum jama'a. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da muka ji da wani abubuwan da suka faru kwanan biyu. So, yana tashi na ga wani abu wanda ya bala'in bani mamaki. Mutum ne yake ikirarin cewa shi ya kai. Amma kuma da aka zo, sai wanda ya fi shi ya dama shi ya shanye sai ya postin ɗin shi. Sai yake tunanin shi fa lokacin ɗaukakarsa ta yi yanzu. Suna ta bidiyo suna ta yawo da shi. Ni da aka ce maka mutum ɗan ƙauye ne ko ba gidaje ne. Dole ne sai ya nuna halansa. Ka gaya min kana ikirarin cewa kai ne kai ka kai. Don wani ya yi postin ɗinka. Za ka zo kana bidiyo kana yaɗawa kana jin daɗi. Amma ni ban sani ba, rubutun da ya yi maybe Hausa ne ba su iya karantawa ba. Ko kuma dama can neman ɗaukaka suke ido rufe sai suka same ta a gas ko kuma ya oho. So duk abin da zai kai ga wannan bawan Allah ne postin ɗinka ba ƙaramin ɗaukaka ce da kai ba. So maybe suna tunanin irin lokacin fashewar su yayi, lokacin ɗaukakar su ta yi. Tunda ya postin ɗinsu. Amma idan da za ku karanta caption ɗin da ya rubuta yi akan cewa kai kamar ya ce kai wawa ne baka da ilimin da har zan tsaya mu yi magana ni da kai. Sakarai kawai. To ko ni da ba Bahaushiya ba, ina jin kamar wannan zagi ce ko ba yabo na aka yi ba. Yau ga dalilin da zai sa hoto na aibu wanda magana da kuma zo ina yadawa ina murna. Ina murna wai da bidiyo ya postin ina ka ga min ta ina. Ya postin ina ya zage ni sai in ji daɗi. Daɗin ne. Amma ban sani ba. Ko dai yanda ba turanci shi ma ba Hausa ne ban gane ba. Fahimta ba. Maybe shi ba turanci ba Hausan kila duka biyu babu ko? Amma ba haka ba ka wannan ai. Hausa ce wanda ya kamata a ce mutum ya gane. Mu dai muna bayan da video. Saboda ya fi mana rabi da kwatansu. Kai ya fi mana dukkansu saboda babu wani wanda naga ya fito ya yi magana. Wani mawaƙi ko me babu wanda naga ya fito ya yi magana akan wannan abu. In banda Sadiq da kawai yake fitowa yake magana akan wannan abu. Muna bayan Sadiq za mu fito zanga-zanga. Sannan kuma mun fi ƙaunar Davido akan ku marasa amfani, marasa galihu wanda ba ku da wani amfani. Kuma insha Allah sai an taɓa a naku. A iyalanku za a taɓa ko kuma a ƴaƴanku ko kuma a jikokin ko kuma a iyayenku. Ku ji abin da ake ji. Insha Allah bijahi annabi. Idan kuna ganin ku kun fi ƙarfin kowa to ba ku fi ƙarfin Allah ba kuma gurin shi muke kai ƙaran ku. Kuma wallahi ku kanmu ba zai taɓa faɗi. Kai wallahi hawaye mu ba zai taɓa faɗuwa a banza ba. Ku rubuta ku aji. Da ke kai marasa hankali.